ba ni kiɗa zan wake mazan fama. To Damisa ka tashi gidan girma, magana ai ba a bakin kurma. Amadu mai kyauta da hannun dama, ga mijin Firdausi uban Maryama. Almakashi sai tela ganin hidima, jama'a ka saba dubin hidima. Kai kyauta gobe su dawo ma, Allah ya tsare mana kai a gidan makiya. Can kyauta mai kyau ilimin jeriya, ka Amadu tintin ka tsani mai karya. Halinka halin manyan ka da koya, saba ganin saba a cikin kwarya. Ko babu miya ni zan iya cin gaya. Tsare mana kai, nasarar mu a tare da kai. Abban Islam jin kai, dan ka tsani mai jin kai. Mai magana ya fito ya yi tun farko, yau Amadu tarihinsa na ɗan ɗauko. Ko Amadu ya yi fushi tuni zai sauko, ai ba a ganin gishiri a cikin koko. Kan ai lefe za ka ga an bayyiko, kun haɗa Amadu za ka ga ya miko. Zai maka kyauta tun haɗuwar farko, duk inda kake kuma Amadu zai aiko. Na ɗan wata waina baki zaman kasko, Amadu na biyan kuɗin waka. Na ce Amadu na biyan kuɗin waka. Alhaji Amadu Kurfi mai gidana, ni ne farko wanda na yi ma waka. Idan ka ji daɗi sai ka ban kuɗin waka, na ce aka san haka ma ka ban kuɗin waka. Damana kake Amadu sai da kai ake shuka, duk wani nauyi namu yanzu ka ɗauka. Sai kulu sannan a sai zaren saƙa, masu laifi ne za a yi wa tarnaƙin sarka. Hannu ɗaya ya kasa wajen safar jinka, mijin Firdausi a gaida mai gida namu. Amadu kukan babu tun da ka bamu, Amadu Kurfi ka zo ka share kukanmu. Babansu Muhammad mai kula da kadinmu, in kana nan Amadu ba mu ci da ƙarfinmu. Kanin Hajiya Hinde uba ga Maryama, kanin Haji Yusi ko ina akwai kima. Kanin Hajjaji Zali Hassan na Ingarma, yaya ga Aminu ni da na bugo waƙar. Kani gun Umar Kati dan gidan Nasara, ga kanin Ismail familin gidan Nasara. Kanin baban gida familin gidan Nasara, ga kani gun Yakubu a halin gidan Nasara. Kanin Hajiya Hajara jinin gidan Nasara, kanin Hajiya Dija cikin gidan Nasara. Haji mijin Firdausi yanzu ya yi cira, wallahi mijin Firdausi goma ta fi tara. Kanin Hajiya Sahura yar gidan Nasara, kaji kanin Isiyaku ɗan gidan Nasara. Kanin Haji Abdullahi ɗan gidan Nasara, kani ga Suleiman familin gidan Nasara. Haji Lawan babba ne familin gidan Nasara, dukkanin su ƴaƴa ne cikin gidan Nasara. Amadu mai nasara a gaida ɗan Nasara, dukka kai ne ƙarami gaida ɗan gidan Nasara. Ka zama babban sa a yanzu tun da ka yi cira, na ce Amadu na biyan kuɗin waka. Alhaji Amadu na biyan kuɗin waka, Amadu na biyan kuɗin waka. Zan zaki Amadu Kurfi mai biyan.
Ni na san kuɗi suna da wuyar samu ba wuyar kashi, haka to zan bi su sanni in na samu sai sun fi daraja. Na gode, ake na kurfi ne, ake na kurfi ne.